Forever love, forever love. Ina yini Hajiya? Ya gajiya? Ya aiki a kwana biyu? Hajiya don Allah alfarma na zo nema. Wallahi kwana uku iyali na ba sa cin abinci. Sai ruwa kawai muke sha Hajiya. Wallahi yau din nan mun ga mun sha ruwan ba za mu kai ba Hajiya. A taimaka mana in akwai hali Hajiya. A taimaka mana. Kwana uku. Ba damuwa, ba ni kuɗin nan. Masu ba suna da kuɗi kuma shan wahala. Gashi. Ka taimaka ma kanka da iyalinka. Kada ka ƙara barin ku da yunwa don Hajiya duk wannan sana'ar da za ka yi. Hajiya duk wannan Ba damuwa. Allah ubangiji ya saka miki ya saka wa iyayen ki Hajiya. Amin. Mun gode Hajiya. Mun gode. Mun gode. Rayuwa ke ba abun da baya faruwa. Wata uku. Kwana Hajiya. Lafiya gajiya. Kalau Hajiya. Ya gida. Hajiya ni dan makaranta ne kuma na zo makaranta iyayena suna nesa na zo makaranta kuɗi ya kasa min gaskiya kuma yanzu haka exam ya kusa ko na hana ban da Hajiya sun samu ne a taimaka mini samun su ya hana ban da abinci ko tun jiya ban karya ba. Ga wannan ka kula kuma kai karatu da kyau don abin da ya kawo ka. Ka je ka sassaya abin da baka da shi kuma sai ka nutsu kai karatu. Na gode Hajiya, Allah ya saka. Na gode. Yara makaranta kuma sai a hankali. Sauni Hajiya. Lafiya gajiya. Lafiya. Samirin gida. Wallahi mu marayu ne Hajiya muna neman taimako ne maman mu ta kwaɗe rijiya baban mu ya zo cire ta ya kwaɗe. A taimaka mana da wannan. Kwana biyu ba akwai mana. Jamuna shi ne daura ba daura ba. Danna subscribe. Kallo da kai nake. Danna subscribe. Wannan jambutin kuma alaman karrawa don samu sabbin comment. Dare masu bitas comedian. Dare masu bitas.